wannan karat sarki Abubakar ne ke ziyaran gani da ido da sanya albarka ko alkyabba ko a babban riga sarki Abubakar wanka na daukar sa hatta sanya da ishara simplicity wajen babban giwa abban gumbawa abun koyi wajen saukin kai da girmama kowa wannan fitar rangadi ne a gidan hakimin sa kan giwan Gombe Aliyu Gadanga la asariya sakaliya abu wata ran kwalisa wata ran basaja saraki yazo sanya albarka a farin gida fadar kan giwa mai fararen motoci sarki na gaba kan giwa na biye nan ne babban falon farko a gida tafkeke majalisa mai alfarmar kujeru da carpet bango ya karba ado komai ya ji radau nan kuma falo na biyu santi daukar hankali ga girma gashi komai yayi too much a ciki har sarki ya zauna aka karba gaisuwa kwalliya da kwalisa sarauta ta samu wajen zama a wannan gida ko ina ya amsa sunan sa gidan giwa babba kullun sai babba girma ya kai arziki ta samu wajen zama kan giwa dan gata a wajen sarki abba gatan gombawa mai karfin imani dan shehu magajin bobe yaro zaki bai zamo rago ba aliyu hamaduna amma giwa da ne sarauki zaki bai zamo rago ba aliyu hamaduna amma giwa da ne sarauki